matar da ta wuce shekara 90 ko ta kai 90 ko ta haura 90 ubangiji ya ce wannan babu laifi ta ina da fashala da rikun ilan naja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. kamar yadda muka fara a wancan cewa ubangiji ya bude wannan sura da kira ga mutane gaba daya shine shehu ya ce kitabun ya umu bani adama ittaqu rabbakum, ku kiyaye ubangiji ku ji tsoronsa shine akubarsa. wato a ko'ina mutum yake a duk inda ya samu kansa to anan zai ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mai gida ne to a cikin sha'anin iyalin zai ji tsoron Allah, mai 'ya'ya a cikin sha'anin 'ya'yan zai ji tsoron Allah ya tana tsayuwar da zai gaban ubangiji subhanahu wata'ala. Mace a gidan mijinta haka, sannan shi kansa mutum a gangar jikinsa idansa sai ya ji tsoron Allah a kai domin zai tambaye shi mai ya gani a tsawon rayuwarsa. Kunnensa sai ya ji tsoron Allah akan abin da ya saurara, ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. Sannan farcinsa da ɗanɗanansa sai an tambaye shi. Sannan hannayensa abin da suke taɓawa ko su ɗauka sai an tambaye shi. ƙafafuwansa inda suka ɗauke shi suka je da inda ya tsaya sai an tambaye shi. Al'aurarsa sai an tambaye shi. Cikinsa mai ya dura masa sai an tambaye shi. Wani abubuwa guda 7 ƙofofin jahannama ma 7 ne daidai da wa'annan amanoni da ubangiji ya bayar. Wanda ya rike amanar ba zai shiga ta ciki ba, wanda ku bai kiyaye wannan amanar ba, kowace gaba in an ci amanar ta akwai kofar da ake shiga wuta ta cikinta. Allah ya kiyaye mu. A cikin sana'o'i kowa a nan yake jin tsoron ubangiji subhanahu wa ta'ala. A kasuwanci a nan ake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙawura na rayuwar yau da gobe a nan ake jin tsoron ubangiji subhanahu wa ta'ala. Duk sai mutum ya kiyaye wannan, to sannan ubangiji ya gaya mana cancantarsa na abi shi kuma a ji tsoronsa kuma abota masa ita ce saboda shi ya halicci kowa. yace Allah zai khalaqakum min nafsin wahida, sannan wa khalaqa minha zawjaha, ya kuma halittar mata matarta shine annabi Adamu alaihi salam. Aka halicci Hawwa daga kashin hakarkari na sama. Sannan ta hanyar su Allah ya bunƙasa duniya da maza da mata, wato 'ya'yan Adamu kenan alaihi salam shine mutane. Kamar yadda muka faɗa a mako 2 da suka wuce cewa manufar halittar mace da namiji wato ba haka kurin Allah yi ba. Allah baya yin abu ba manufa. Ba mu ginin da zai zo ya gina gida sai dan manufar a shiga a zauna. Babu makerin da zai kera mota sai dan a hau a kuma zuba mata kaya. Ba wanda zai yi kujera sai dan a hau a zauna. Ba wanda zai gado sai dan a kwanta. To da haka Allah ba abin da zai shi kuma ba manufa. Ya halicci mace, ya halicci namiji, ya kuma sa wa namiji sha'awa ta ya mace, ya kuma sa wa ya mace sha'awa ta ɗa namiji. To saboda me? Abin da ake nufi da shi shine a samar da
wayewa da ci gaba na ɗan adam ta hanyar ta hanyar aure. In an yi aure kuma a yi mai sai a haihu, an haihu sai a tarbiyyanci 'ya'ya akan abin da za su ba da gudunmawa duniya ta zama ta rayu. Wannan ita ce manufar. To sai ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wa mutum bukatu guda biyu. Akwai bukatu na jikinsa wanda da turanci suke kinsa organic needs, akwai kuma bukatu na sha'awa ya namiji da ya mace. amma abin sha'awa ubangiji subhanahu wata'ala bukatun na jiki organic needs din sai sanya su a cikin dan adam suke. Jan kishirwa ba daga wani guri yake tasowa ba sai ka ga komai ba sai ka ji komai a kunna ba. Yunwa ma haka, jin bawali haka, jin bayan gari haka, amma sha'awar mace namiji sai ka gani ko ka ji a kunne. To shine bambancin su. Don haka shari'a musulunci zai ce mace ta suturta jikinta, sannan a kyautata murya. Sai ya faro daga sama ma akan matan annabi alaihi salatu la taqda ana bil qawli fa idma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Kaga ta hanyar sauti ana iya samun wato zari'a ko kuma tsani wanda za a aikata alfasha ta hanyar gani da ido. Saboda haka hotuna da fina-finai da shiga da ɗinki na sutura to dole da sai an yi yadda za a kare shi. Sa ubangiji ya ce wale da rimna bi humurhinna ala jiyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Aka faɗi duk wanda za su yi yin ado. A ƙarshe ma sai ubangiji wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alaihinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fimna khairul lahunna. Matar da ta wuce shekara 90 ko ta kai 90 ko ta haura 90 ubangiji ya ce wannan babu laifi, ta iya aje mayafinta a gari gadda daga ita sai fata jikinta, amma idan babu bayyana ado. Amma me wannan shekarun 90-100 da za ta kare kar a ga wannan ubangiji ce shine ya fi gare ta. To saboda haka musulunci akan wannan ya ɗoro, kuma akan nan ya ɗora mutane. Duk abin da za a samu na ci gaba na abubuwa to a nan ake samu. Saɓawa wannan shi zai haifarwa da duniya faɗawa cikin cututtuka iri-iri. Cutar ebola ɗin nan cuta ce ta alfasha. Cutar aids ɗin nan cuta ce ta alfasha. Sai wanda yake wanda baya sai Allah ya wa mutane kuɗin goro in dai an ƙi kiyaye waɗannan abubuwa.